Malam lafiya kake mun haka? Ha ba tun dadin na ta wannan dinka. To kuma yake goma a cikin gida? To ai matsala ce ta kawo ni. To mu fita waje. Mu je. Na fasa mu je gaba. Kan. Mu je mana. Ya kake lakani? Yanzu ba a kawo gidan ba ne? An kawo gidan Alhaji nan ne. Ina? Nan. Wai. Shiga mana ka kira shiga. Baki daya wannan ya hargitse. Muje don uwar ka wuce. Wallahi ni ba za ni ba. Da a nemo ma aiki a ƙasar wajen ka. Wallahi tallahi ba za ni buga ka kasan mu ta gado. Ba wani ƙasar. Wallahi tallahi ba za ni. Ba za ka bane? Wallahi tallahi ba za ni. Ku da shi wuce mu je. Ni dai ba za ni ba wallahi tallahi. Ka kasan mu ta gado. Ba wata ga ta gado. Babu inda zan je wallahi tallahi. Gashi nan na Babu inda zan. zauna a nan dan bura uba neman ma aiki a ƙasar waje ka ce ba za ka ba. Babu inda zan je ƙasar wallahi waje zan tallahi. neman ma aiki. Ya ana so kai arziki. Ina son fitar da kai kasar waje ka je ka shana ka huta Shine gashi kai baki haka ake aikin ko firamare ban gama ba.